أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kamar kullum ni ne naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kuma ya bani dama da ikon gurbin kanna da al'ummar duniya. Alhamdulillah, gobe idan Allah ya kai mu ranar Alhamis, Allah ya sanya ta zama ranar alfa ta duniya. Wannan rana ana mata take da tasbihi la ilaha illa hu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ana so ka ringa faɗanta gari da safe gari da yamma, ko kuma ana so ka ringa yin ta ranar da baki daya kai ta mata kai ta yin wannan addu'a wannan rana kai ta faɗa la ilaha illa hu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kai ta faɗa kai ta maimaita ta tun daga gudun rana har faɗuwar ta. Sannan akwai wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana ranar arfa Allah subhanahu wata'ala yana yafi wa bayi, ana karɓar ayyuka dukkan wata addu'a da kai karɓaɓɓiya ce a ranar, amma ba a karɓar addu'a mutum daya. Wannan mutum ba shine wanda baya sada zumunci. Ƴan uwa muna jan hankali da a daure a rinka sada zumunci. Sada zumunci shine ka ziyarci wanda ya yanke maka, ka sada zumunci ga ƴan uwanka, ga mahaifanka, da iyalanka, da dukkan wanda ka san ba kwa zumunci a tsakanin. Billahi la ilaha illa dukkan irin tagomashi da yake wannan rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda yake sada zumunci ba zai taɓa samun wannan magana da ke cikin muna roƙo yan uwa ku daure ku dinga sada zumunci, domin akwai hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa sulman kan haka ka sanar da wanda ya yanke ka. Hakika ana magana ne akan zumunci. Dukkan koda mutum baya ziyartar inda kake to kai kaje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira din haka, saboda ka yan uwa mu daure mu dage da yin abubuwa da kwarai. Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukan mu, Allah ya sa mu a cikin yantattun bayi dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mu ba masu sani bane, kawai dai muna kiraye da al'ummar musulmi da su gyara domin tsira tare mu kula tare mu shiga aljanna tare. Kamar inda Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani yake cewa fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa babu wanda ke amfana sai mu'mini. Ai yan uwa, wannan shine kirana a gare ku. Allah isa abin da muka faɗa kun ji, kuma Allah ya isa ga wanda muke so sakon yi. Akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.